Assalamu alaikum, barka da zuwa tashar mai suna Ankutop TV. Da fatan za ku danna alamar subscribe domin samun sabbin shirye-shiryen mu a koda yaushe. A yau ne muke zuwa muku da littafin Hausa wanda kuka fi sani da Nobel. Sai za mu shiga cikin littafin gadan-gadan. Sale na so ya ci gindin ƙanwarsa Mami, amma hakan bai samu ba. Har daren aurenta ya lallaba Mami ta kwanta akan gadonsa inda ya caccaki gindinta da yatsu. Dalilin haka suka samu saɓani, wanda ya sa Sale ya tafi ɗakin abokinsa domin ya kwana. Ga gorarsa na ƙaiƙayi, yana so ya ci gindi. A can ɗakin abokin nasa ma ya ga wata yarinya da yake burin ya ci gindinta, amma a nan ma aka hana shi. Ya yi ta kallon abokin nasa inda yake caccakar gindin yarinyar a gaban idonsa. A ƙarshe dai Sale ya koma gidansu domin ya yi wasa da burarsa a ɗakin shi. Gidansu kuma ana bikin ƙanwarsa, don haka wajen kwana ya cika, har an cika ɗakin Sale da mata. Yaya Sale kenan, gidan biki. Yaya Sale, ka taimaka mana, kaji Mami ce ta gai haka. Ta ƙara langaba kai tana magiya. Sale, ka taimaka. Ya ɓata rai ya ce, ke Mami, na gaya miki ba zan fita ba. Haba Sale, in ba ka bani ɗakin ba, ai za ka sa in ji kunya. Ni dai ka taimaka, manyan ƙawayena zan gayyato za su zo daga makarantar mu fa, kuma ba zan so haɗa su da jama'a cikin gida ba. Ina so in ba su karramawa ta musamman ne. Mami ta ƙarasa maganar cikin murya mai kashe jiki. Sale ya ce, to na ji, ni kuma sai in kwana ina? In na bar muku ɗakin nawa. Mami ta ce, haba, yanzu duk abokanka da kake da su har za ka rasa wajen kwana ne? Yayana ya ce, gaskiya yarinyar nan akwai ki da takura. To me za a bani in har nayi hakan? Sale ya ƙarasa maganar inda yake kallon ƙugun Mami, yanda wandonta ya bayyana sawun gindinta. Mami ta ce, yayana, na san ma abun da kake tunani. To kar ka fara, gaskiya jibi za a kai ni ɗakin mijina. In aka yi shi akwai matsala. Sale ya ce, to tuntuni nake so a yi, amma kina hanawa. Da yanzu ba mun wuce wajen ba kawai. A'a, gaskiya na dai yi maka alƙawarin idan har mijina ya buɗe ni sabuwa daga leda, to kai kuma sai ka fi shi morewa. Amma bari ya same ni sabuwa dai, yayana, in ji Mami. Sale ya ce, to ai ko na fasa bayar da ɗakin nawa, in dai ba za a ban komai ba. Mami ta matso kusa da shi, tana rausaya ƙugu, ta fara faffari da fararen idanuwanta. Ta zauna gefen Sale a kan gadonsa, inda suka fara satisfying ɗin juna. Ta dinga shafa shi, yana shafa ta. A nan Sale ya samu ya fara rusunawa. Ku kasance da Ankutop TV domin samun ci gaban wannan littafi da muka fara karanta muku in muka tsaya. Da fatan za ku danna alamar subscribe domin kasancewa da mu a koda yaushe. Sai an jima.